Idan za ki ci in namiji zai ci ki a tsaye, yadda namiji zai ci ki a tsaye, ki ji cewar duk kina jin sa a cikin jikinki. Da yawa mutane ba sa son a ci su a tsaye mata, ba su san wannan style ɗin ba. To style ne wanda yake ratsa jikin mace, yake sa mace ta ji cewar ta gamsu fa da mijinta. Amma asalin wannan style ɗin shi ana iya yin sa a tsaye, ana iya yin sa kuma in kina tsayen ki juya wa namiji baya amma a tsaye zai ci ki. Sakamakon wanda za ki juya baya a ci ki a tsaye, a ci ki a tsugune kai. A'a to shi wannan a tsaye za a ci ki, a tsaye cin yake. Ki gane cin tsaye da kuma ci na tsuguno. Cin da za ki ɗan durƙusa kenan kamar kin yi ruku'u to ba irin sa ba. Shi wannan cin yanda za a yi shi, kun gama wasa da ke da oga, kin tsotsan mai nononsa, ya tsotsan miki nononsa, kin taɓa masa azzakarinsa, kin taɓa masa 'ya'yan marainansa, kin mai wasa da shi, kin zo kin shafa cikinsa, bayansa, nonuwansa duk kin shafa masa ko'ina. Kin ga dai alamun ko'ina na jikinsa ya tashi. Me ya tashi? Sha'awa ta tashi, ta bijiro masa. Kun yi wannan wasan ke ma ya miki wasa, ya taɓa miki gindinki, ya sosa miki ko'ina na jikinki. Cikin gindinki ma ya sosa miki, ya sa hannu ya shafo wannan ruwan mai yauƙi mai danshi. 'Yar uwa daga nan ai kowanne cikinku zai so ya je kowanne a jikin juna. Idan har ya zamana cewar ya taɓa ki sosai, kin ji wannan daɗin, to kina tashi dama yanda kike a tsayen nan za ki riƙe bangon ne a tsayen. In kika riƙe to za ki ɗaga ƙafarki ɗaya, ki ɗaga ta sama ƙafarki. To a haka zai zo ya shiga cikin gabanki. Kafin ma ka shiga gaban nata za ka iya samu ka durƙusa a kusa da ita ka ringa tsotsar farjinta, kana lasa, kana yin wasa da shi. Kana gama tsotsar za ka tashi ka ɗaga ƙafarta ka riƙe mata ɗaya ƙafar saboda kar ta gaji. Sai ka zaro azzakarinka ka turmutsa mata cikin gindinta. A nan ne fa za ka fara caccaka mata. Kuna yi kuna runguma juna, kuna kissing ɗin juna, kuna dai sumbata junanku. Ka sha mata nono, ka murza mata, ita ma ta murza ma. Haka za ku yi ta yi wa junanku har sai kun ji kun biya wa junanku buƙata, sai kun ji gamsuwa a tattare da ku. Wannan yanayi ci nan tsaye yana da daɗi matuƙa da gaske.